alaikum. Amin wa alaiki salam. Sweet ga furen soyayya. Babe ni ba ma wannan ba ma furen soyayya ba kana ji na? Ina jinki. Wani bidiyo na gani na dan China wai shirin tsohon soyayya. Idan kana so na ba za ka yi gani ba za ka ci amana ka ba za ka ci tattasai guda 3. Tattasan? A ni dai dan Allah dan Annabi a nemi wata rantsuwar. To za ma ka dare ni kenan. Ban ce ba amma gashi in dai babu sai ka tattasan nan. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Hey! Atasa! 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 Yawa baby ka ga ganin na karshen ka gan shi dan duma ko? Yawa baby na. Me faru. Yawa shi kenan to kai dariya. A yau da ma. Dama ni ba san ganin ka nake ba dama abin da sa ni kira ka kenan. wannan lamarin sai dai mu ce lakamtu sun malakamtu. Lakaka